Shugaba Tinubu bai zo mulki don 'yan Najeriya su shiga wahala ba. Ministan Yaɗa Labarai na Najeriya Muhammad Idris ya ce manufar gwamnatin APC ita ce inganta rayuwar 'yan ƙasa, yana mai cewa Bola Tinubu bai nemi mulki don ya wahalar da 'yan Najeriya ba. Yayin hira ta musamman da BBC game da cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai, ministan ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da suka saka a gaba shine dawo da kishin ƙasa. Tinubu ya sha alwashin sassauta tsadar abinci. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta mai da hankali wajen dawo da zaman lafiya a sassan arewacin ƙasar da ke fama da rikici domin baiwa manoma da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane suka tarwatsa damar komawa gonakinsu tare da bunƙasa noman abinci. Ku ci gaba da mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.